Bismillahir Rahmanir Rahim. You know what it is, right? From the Awakening Squad of the Islamic Movement, Muhammad Kabir Sulaiman Bay'ah and Mujahid Hassan. Habako wan harka yasa suwa na kishi gashi ba mutun ke yi ba balle sa hanna shi nishi to ya labarin Fir'auna karshe ruwa ta tishi since the existence of this movement these people been acting fishy sun yi fishy ganin sayyid addini yake kishi malam dai yana kan hanya dan haka dole ne mu bishi shi bai rigima bin Allah ne manufar shi ka taba mana shi zaka sha nushi make ne clear kuma dole ku rushe all the always think is for us they kill and destroy sara da sassaka baya hana gamji to ho his our choice you think you can stop us with Phenomenon but the most high say you could gunny very clear before your open eyes we hold the most highest so ya za ai mu fadi the entire we inquired free execute muke ta fadi al'amarin nan ya taso wani ci gaba sai qaim ya zo sai dawo tabbatar adalci almahajiji kan haidar girma